Shin wai da naman rago da naman sa wanne ya fi wani ƙara lafiya? Da farko dai naman rago da naman sa duk ana kiransu da suna ɗaya ne, wato red meat, kuma kowanne na da amfani a jiki wajen gina jiki, ƙara jini, ƙara ƙwarin ƙashi, ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi da kuma sa ciwo saurin warkewa. Sai dai naman rago ya fi naman sa taushi, haka ya fi sauƙin ci domin ba zai gajiyar da haƙori ba. Yana ɗauke da ƙarancin kitse mara amfani wato LDL cholesterol, don haka yake rage haɗarin kamuwa da cututtukan zuciya wato cardiovascular diseases da kuma shanyewar ɓarin jiki wato stroke. Yana hana saurin gajiya musamman a lokacin motsa jiki domin yana ɗauke da sinadarin beta-alanine wanda yake dakushe ƙarfin sinadarin lactic acid da yake sa mutum saurin gajiya. Shin kowane nama kuka fi so, na sa ko na rago? Faɗa mana a comment section.